Ya Sayyidi Fada, zo ka shiga cikin fagen yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ka saba. As-salatu was-salamu alayka ya Baharun Nada, Nurul Huda Baharun Nada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai saurare kana tare da Umar Abdul Aziz Baba, Fadar Bege ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka same shi aka buga jambulo a gidan Ra'isul Ahbab Rasulullahi, Imamul Ahbab Rasulullahi, Markazul Ahbab Rasulullahi, a Sayyidi Sharif Sani radiyallahu ta'ala anhu. Mai saurare, hai. Asali ne manzan Allah, mai cikar asali ne manzan Allah, mai cikar asali ne manzan Allah. Babi sarki kyauta kai na sanya bayi, kai kake ban kullo ba kai bani gori, dafuna na gode sake yi bani kari, in yaba mai girma manzan Allah. Salati mom aban kauna ta mai cikakken zati faran gani mahamuda sai bul kairati mai isar shangata manzan Allah mai cikakken asali ne manzan Allah ta bisa da sahabai masu kaunar mutuwa do azabar yaki Naji ba sa guduwa da bi koyan baya sake karin da yawa kuma soya Mahmud manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah duk ya bona kun san dole in sa shehu abul abbasi shehu sirran shehu jiya di dan umma rabbi Allah anhu Shehu baban baira bawan Allah mai cikar asali ne manzan Allah mai gida na sanu hau muje mai shirya kasu can san bacci kai kana kan hanya kansa barka kaje ka jabe ka juya asiri zauna daidai mai manzan Allah Abudu manzan Allah majajjawar annoba gummaki ya Allah ina maza ga namiji shugaba mai Allah aja da kai ganganci manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah mai hakum mai dama mai ciki mai kofa mai zaratan ka mai mai cikakkar sofa kai kake ta makamai kaje na kai ba na wala ahadin sai kai manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah masu da ba kai mun babura na canji na saya na dauka zuciya ta yi gunji masu da ba wallahi na mure maneji sake yi mun da bai manzan Allah mai cikar asali ne manzan Allah ala wa salan ya rasulullah ala wa salan ya rasulullah ya rabbi Allah tabara da dan basira eke da nake so in tsara ba dabara sarki ne ta kaman kadari kana ga Muhammad Rasulullahi Allahumma salin ya Rasulullahi Allah ina so ka kara dubun salati ban kan so
pul baraya fuki pul asarati ka abatul wujudi kira shi gidade titi ka balla ya bukuwa muhammadu rasulullahi allahumma salin ya rasulullahi kaswari na ku gane akwai saura baya audoki ka zauna ka ja mun take baya karkuwa ku masoya muje ka kulla ƙarya ya sharu sa'adi da ne ka rasulullahi abonta ya bagare ka ba su suna da shauki suna barka da sauka muhammadu rasulullahi allahumma salin ya rasulullahi ba'azatu bar mazdafa duna gairiki walau kuma kullu min walau kana maryama wa wallahi ma fil qalbi hasul gairiki وغير رسول الله ليس لتعلم أشار إلى فضل فسال مسرمدا وإذ رمى مسك الماء أمسك ملهما وإن قريشا أن يبوه وسكر وشك له ذو الجو بدر مؤزما ورد له شمس وأيد برودها وإذ كذبوا قد أنزل لهم كما وهدم أحزابهم برمية كبير فيا أجبهم برمية جنا هدما أدلى وأقوامهم بنورك وأرجم وبسيفها هد البدر من كان أجرما يزيد علوما فائدات ومغنما يزيد جيوش لبلال أرم رما فهما وداه الأرض كالهم ولا أتم وخرب وأجم أرشد الكل أمما قليلا يؤوج بالمحسب والزنا ولا تبجي أرهل به متغولا وأكرم به مغنى تغراه منزلا أحب إباد الله في المدد والأولى نبيا له على الجنان مقوم نبي العزيم القدر بالحق مرصد يؤل به مزكان نفل ويؤمن ولله منه وهو على وأكمل أمين لإرشاد العباد موحد حبيب بأسرار الخلود أفاقنا قيضا وأمال سادة فساز بذاك الكلكلين وشدة فيا حفظا منه لمن شاء أمدة إمام لرسول الله بدءا وأودة به يغتم الذكر الجميل ويرد له رتبة فوق سما كين قد صمد وقفنا دانتا جنسا وأي هدى في الأمر والنهي أقيمت إذا أدد لرسل آي تقدمت فآي رسول الله أجل وأضوى أليس الذي حاز المفاجر والولى بما ناسبين آي الكتاب وما تلا وأن يدان بالمكان الذي تلا أتم الورى وأظهره أولى له المده يجلى والشفاعة تربى أوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات مهد كل آلة فمن شك فيه فهو يلف ضلالة أبي الحج شاف بعد ألف ضلالة تقدمها ذكر المدد تركيره لتغسسه فوق
kusosi maziyatong sadatu ku idai haji smatong azaliyatong makana tuhu filmursalina aliyatong inara tuhu jisa wa aqlan jadiyatong balal wabiyas tawli wala shakuya. Allah ne ya kage shi ba da ma kace yaushe sun face marar gefe da akwai shi ko yaushe karshe kace aleta ne babu irin sa sallallahu yafai ka rasulullah ka kauyan maza ka wuce ba mai ja da kainawa wanda ya ja da kai asadu yayi wauta ta nunawa dan zamu kurai shawa ka take su takewa yayya da kai halaka Muhammad Rasulullah yafai ka Rasulullah ha bahashin dangi san Rasul barka dai ya raga bar maza abdu dole abika kai ne dai ki gudatar da jan magiya aikawa da sa'a dai yayi akai jaguwa sai Muhammad Sallallahu yafai ka Rasulullah kasara sirau kudu badar kayan kasu da maza uban dole ai barkai ka kama su annabi na ji sarasira sai kai roko ka jale su yadda ka so ake yi ma Muhammad Rasulullah yafai ka Rasulullah ka ga lafiya annabi mai jifa a warwaje ka rarraba kai ba kaka ga na kaburai rafi ta tace sa dauki ne aka ce da kai ranzi illahi allazi babu babu kamar rasulullah yafai ka rasulullah mali da mai sakabu jagora abun koyo mai laqib mai zarifu mai saka furai wayo malawi hujojin ka ne lale babu koyoyo ya aka shafa jan fama amfaje rasulullah san Allah da haya zarce komai da ziyarci maiki annabi da haya yi mun komai Mustafa manzon Allah da haya zarce komai da ziyarci maiki annabi da haya yi mun komai kaga motar girar buce komputa barin fenti kujere cike ta da laushi babu kira ta ojanti tayi donar a bayan kulta babu ramiya kan titi dandana sai ga mu badina gongo hanbar mutuhati ka tude ta kalma na mun ka gare da ban kwana girmamawa ce ga ma'aiki na Muhammad masoyina zuciyata tana kuka kuma ga hawaye gidanuna ina ta shauki yau ni ne a gidan Muhammad ma'aikina mun ka je muka samu masauki mun ka ajje ta kokinmu na je na dan da sawanka sai ji suma abokanmu ga gidan namu ga shabaki babu nisa da manzonmu Allah Allah nake an gana so gun Muhammad ma'aikinmu dan uwa kalle muka ga ku ga mu nan babu mai kunci mun tawo ga Rasulullah yi wanda shine cikar enci madakata ko ba kama mu da martaba da hasan sauci arzikin ka Rasulullah yi dole ne da hasai anci Mustafa manzon Allah da haya zarce komai na ziyar
babban masallaci annabi mai babban masallaci Allah kare askani dan askan kasantattu ka sake kare ni dan inuwar wadatattu ka sake mun afuwa dan mabakar abuntattu ma'ana rasulullah babban masallaci annabi mai babban masallaci subhana ya Allah ba Allahu bayan kai Allahu na bode ba mai bani bayan kai subhana ga na aduke ba mai bani bayan kai na zo ka karan aske iya bude baitoci annabi mai babban masallaci ka hazauna daidai mai sufa da sufofi bawa kowa nasa mai kofa da kofofi shiru kake ka bu tafsiri sanyi maganin zafi zauna daidai manzon Allah mai yare na larabce ya mahmudi yake ya mahmudi yake ya rasul barka da warhaka da haje ka huta dan Allah sannu masoyin ku ba ka barka kau a wajen Allah ka ga muna san ka kara babu dan girman Allah ya rasul mun san ka karba muna godiya manzon Allah ko ina ya motsa zai bishi shiyoyi sun zo mar da jijiyar su da hasa gaishe shi kokwar bunkin ka amaya ya beshi ya kuma begen shi barewa tai murna da ƴaƴanta dan albarmar shi saki ya yi hidima da kamon ka ba da sahabin shi an muti ya yi kira an ka mai da ran da girman shi yan musu da baya biyo hanya tun a nesa za ka ji kamshin shi ya baya sa buga sai dai ruwan ya taho kun shi an ba shi riga ta yawa da sawa ta koma daidai shi a gidansa ba a sa fitila masu ba hu doban asken shi kana wata taurari duk sun samu ne daga asken shi ya rasul ka take masayai komai tabaraka ya baka kai ne ka zo ba a gane ba ka zauna ka zarce kwatancanka kai ne ake nema kaka girman ka ya gane ka kai ne gaba daya kai ne du waye ya san ka ya kawo ka du afiya an turo su dan kawai su ambaci sunanka sarkin su na nan yana zuwa ya zo a bar sa a zokunka kai ake tabawa mahamudu Allah yana rarrashin ka dan kai kiyama za ta tsaya dan kawai a ware masoyan salatin ka ya saka sunfofi na ubangiji dan girman ka makamar ka ya manzan Allah ina san ka na kuma gaishe ka kai ne kawai kai ne kai ne ya kai kisa na hannun ka bara mai kuwa bana haske kaman bodi gwanin suturtawa sanki bege ne ga Muhammad annabin kowa dan Amina da Abdullahi shugaban shugaba kare tsira madar adadi ga Hamidun Hamidi kanzil mudar sabu aina za ta Hashimi Burshidi Mahadi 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 awwalul abidi ya wuce duba kamai annabi banka karshen sama wanda ya ja cikin magayin kaya zamo dan siya in yana nan aje aka ya mai zanyi mai tambaya wa ilahu yake kai sarwa du cikin anbiya sai Muhammad rasulullahi shugaban shugaba sannu sannu sha girma mai cika ta alfarma mai shiga ta alfarma mai hawa da takalma mai idan ganin girma dole ne irera ma bai cika na alfarma ka wuce zaton kowa garkuwa tsaron kowa mai gidan madinawa ta kamar sahabbawa mai gida na kanawa tarnakin yahudawa ba a ran saiwa kai ka zo ake ta zuwa mai shiga da komawa mai hawa da saukowa kai ka dai ka zo a haka rahama aka ce taka ceto aka ce naka
mazai akace naka yaya akace naka mata akace naka addini akace naka kai ka amsa sunanka kai ka amsa sunanka ko ina da yayinka kai ka je akalle ka an ka so ka hau iska ni tinin ta kawo ka ni tinin ta dauke ka waye ja da kai yankai waye so mu bayan kai waye kai mu bayan kai ji muke da kai ka kai ba wanda ya kai sai kai kai ka dai na ce ka kai ma duku ku ba ta biya ni dai ke nema in yabo ga mai girma da ni dai ke nema in yabo ga mai girma bashari ya habibi na kan si jalabi zan Allah alimul ulama al-mahdi taskar ladabi zan Allah har da saba da shehu ne Allah mabiya zan Allah sayyidul bashari habibi na kan si jalabi zan Allah sanni kiblatuna muhammadul nurul basari zan Allah kai ne hakku al-mahdi gaskiyar labari zan Allah babu wani mubuta da san ka ake yan al-bahari zan Allah ahabun madadi insha inni ma bai tuka manzan Allah sayyidul bashari habibi na kan si jalabi zan Allah annabi yayi fice ga duk alam ko ba haka ba zan Allah shi ne masanin ubangiji ba in ci gaba zan Allah har fadar sa yaje ya ganshi wai ko ba haka ba zan Allah san sa ake samu ubangiji kai bi nazarin manzan Allah sayyidul bashari habibi zan Allah fardan fardan adalata kai ka cika zan Allah kai ka samu cika kadar da cika dan babu cika zan Allah kai ka dauki cika ka sa ta cika dan kai ka cika zan Allah kowa ya cika cikar ka ce sai yayi da kai manzan Allah sayyidul bashari habibi na kan si jalabi zan Allah na gaban hankali ya fi gaban hankali sanin ko ina kai na saka kadiri ka kai hona kauye kai mutanen gari a cikin mutanen kai wani attajiri a cikin su suma ka ware marar hankali a cikin mutanen kai wani bako dari wani asalimi wani ko shi makiri wani ko musulmi ka wani can kafiri wani gashi cewcew sai ka cire hankali a cikin hakan dai yayi wani baban wani wani kakan wani wani dangin wani wata matar wani wani sirkin wani wani yaran wani a cikin hakan ma ya kwace marar hankali kuma din nasa ne ba ɗaya ba nasa ba wani sai ya bishi ga wani bai bishi ba wani ma ya ce kai gaba daya bai sai shi ba kuma shi ya yoshi sai ya cire hankali Allahu kenan yadda ya so zai yi kadi yoshi duk ma sai ya so za ka yi yaya ake yi ya aka ce za a yi so na mu ko bakon asalin kaje mai kice Allah akwai shi in aka ce sai kace ko ina yana nan ba shi fitar mai kice masanin sahaka sai na gaban hankali shi ne Muhammadu da hamajin Mariya na majin falaje ta kawiyar mai kiya sarkin kiyama ya na gabar anbiya farko da karfi shi ya wuce hankali wani dan adam ne ba fa kamar adam ba ba dai da shi ba ba za ai adamun ba asalin mu shi ne na zafa ban sani ba wani halitta ta san asalin mu sani shi da
akwai de baba irin taka ba taka ranan sai daga bankanta ba bari ma in yanke kai baka san kanka ba ya hankalinka sai gane mun sani san dan taba dai kar da ace na tabu Allah da annabi kun da faji sirrin ko mai na kauna idan ka zuba ya zubu bari kar ka ce mar Allah ne mun sani dan san ta kaita wanda ya tsaro yabo madadi ko ko ka ce mai yabo almajiri ne ga wanda suke yin yabo kuma kankanin su tsanan su marar hankali Marashin basira ba da marar ilimi kuma banda hali wajen fitina hakimi tarar ka gani kar da ka ce malami an dai ka gani kar da ka ce malami ce ne masoyi kurin daga ban hankali ya fi gaban hankali yawa ma biyayyen masu bauta Allahu sarki ka kaddar saduwa ta da annabi sautata ce ga daren rayuwa ta so shi an kara san sa kora kuruciya ta kai ban dan ma aiki dalilin sabuwa ta ka guda do kusanci gurin rahamar halittu abin san masu ruhi abin neman matattu ka so shi ka samu komai a take abun ka ento ka zama dan gidan sa hakika mun wadatu ya rahama ga komai ma aiki kai na zaba Allah kai ya zaba idan ka fada ya karba ta kai manzo nake yi ka zaba kai na zaba daga kai babu kowa idahu ba zai kuma ba annabi na biyo ka dalili kai nake so mai ma'ana cikakke ta ala kai yake so an ka so ya ce eh hakika ni ina so ya ma'aiki ka so mu mukare ni tana so dan me zan takaita hadiya kina na uwai gida gon ma'aiki salama alaiki nana na so ga ni da baitika gon kina na a karban dan ma'aiki abutan sabuwa ta kyakkyawa ma aiki yayya masu bauta daraja isashe abun so annabi na annabi muhammadu ta kalman ka ya fi kowa annabi muhammadu ta kalman ka ya fi kowa kalman ka ya fi kowa annabi muhammadu ta kalman ka ya fi kowa ya annabi muhammadu Annabi Muhammadu ta kallon mun kai ya fi kowa Annabi Muhammadu